ni yanzu ko kanin ka ne aure ai ba za ka je wani ka ce za ka je kai amarya ba ka je kai iyayen amarya ko ka kai ango me ya dinka da wani kai yan matan amarya ko kunya baka ji ba ashe shi sa kai dagwas da kai za a je diban yan mata Musa fa ko waye shi tare muka yi secondary school muka gama ko ma waye shi na ga maka ko waye shi tiya kuke da shi in za ta kai amaryar in hankalinki zai kwanta sai mu waya in zo biyo in doke ki zauna a gaban motar sai mu je mu kai ya ba za ka je ba da gaske nake ma ko ina gaban motar ba za ka ba ban san kowace iska ta kalle ka matan yanzu da ayin wace suke neman mazajen aure suke ko da yake ma sai in hakura kawai su kai amaryar ni sai in je dina yaya Allah ba za ka je dina ba za ka je kai amarya ba idan ka dage sai ka je dina zan baka mamaki za ka tsince ni a gurin dina to ni dai na fita yaya da gaske fa nake maka na ce na ji masoyiya ni na shiga uku da wannan abin shi ke ne yanzu mutum ba zai je kai amarya ko ya tafi daurin ba za ka je kai amarya ba za ka je daurin aure Lala ina mai motar nan. Ya je ganin ango ne. Okay. To dan Allah zaki yin hakuri ki koma baya. Motar mijina ce. Ina nufin motar mijina ce ki fito ki koma baya. Saboda motar miji shine ba za a shiga ba? Yes. Ke kuma shi kika zo? Me na ce maka da? Ai na kama in je ka kai karfi biyar sai ka gani na zo. Ai na faɗa maka ka ɗauka da wasa nake. Ka zo ka zuba 'yan mata a cikin mota za ka yi gidan amarya. Kuma tafi tare. Me? For crying out loud, me? Wai so kake mu raba halin da kai a gurin nan? So kake mu raba halin da kai na fa ga maka zan zo. Ka fa zan zo. Kuma na baya duk wacce ta san mata ta karɓi lambar wayar mijina ta goge ban da hankali kuma ban da hagu dan ba zan taɓa ɗauka. Yanzu kuma ba ki kira a'a announcement nake yi. Ba za ki bar maganar nan ba. Kin zo. You should just keep quiet mu tafi inda zamu. Okay. An nawa kika gani masu aure waye kika ga matar ki ta biyo wajen? Ba sa san su sosai ni kuma ina son ka sosai. Aisha wallahi ki ji tsoron Allah Aisha yanzu wannan shigar taki yayi kama da matar aure ki duba mayafinki wannan karan mayafi da kika dauka. Wallahi wa inna ilaihi raji'un Aisha kuma masoyi daga nuna soyayya sai zama kiyame ka kalma Aisha yau ma masoyiya na bi masoyiya da gudu na bi shi da gudu masoyiya a hakan zan ga ce miki masoyiya kina bata mu da ki neman abin da kika ga dama Aisha zan riga kiran ki Aisha na daina cewa masoyiya ban gaya maka ba ban gaya maka sai na bi ka in je ka kai karfe 6 ba wai wani irin kaya ma kake magana akai ba shi yan matan suke saka kuke gani suke burge ku ba mu ma muna da irin su idan ina magana ki daina mayar man da magana ki shiru ki saurare ni yanzu ki ji abin da zan faɗa miki wannan abin da kike yi ya ishe ni ba na son irin wannan abin wallahi alazim ba na so kake kare min haka duk misa zaki bi ni wajen biki kalli irin kayan da kika sa da tarbiyyar ki da duk wani abin ki an ce in kula da shi duk misa zaki fita haka kinga kar ki kure min hakuri na kar ki kuskure ki kure min hakuri na wallahi wai kai ana nuna maka soyayya amma ba ka gani duk ba san ka ne sa ya ki a gida mana ki a gida wannan shigar da kika yi sai Allah ya kona ni akan shi masoyi ina son ka Allah ni ki rabu da maganar soyayya kun san duk wani abin da yake yi wasu fararen mata ya zuba a bayan mota ban bar shi ya karbi nan babban sa ba kar ku damu yanzu na daura damara wallahi ba zan ƙara daga waya ya kafa ba duk inda ya shiga ban fatu ban fa duk inda ya shiga sai na sa kafata kun san me na fuskanta koya kaɗan ba namiji chance karami to zai gano wata yace yana so ni kuwa ba za a taɓa yin haka da ni ba bayan jin ba masoyi hakuri kun ga ransa ya bace ba Aisha ya kira ni ina jin ma ku taba ji ya ce min Aisha ba sai yau bari je lallaba shi sai na kuntata mai wallahi ba zan taba bari ya huta ba ke ɗan TikTok ce fa ai zuwa nake samu zafafa wanda ta yi karkaɗen da hujja kin san a nan ta ƙware
ya rasa ma zai aura wai sai TikTok kin kai da take karkada yarinyar nan wallahi kuntata mai zantai da wannan abin har sai yayin da damar soyayya da ita wai ki sai ki dinga daukar wata kina dora to a cici wannan din ai ba mai auren ta sai shashasha na ci a sosai shashasha da kudu shashasha zai aure wallahi tallahi saboda kin taimake ni ke yanzu ma fa na fara ai soyayya ba karbin taimako na ki kai ke latest nake sawa kullun sai na dauko daya sannan kafin gobe ina da wanda zan saka yanzu haka ma ina da wanda zan saka yau bari wallahi sai na kuntata masa daidai gwargwado wallahi sai yayi da dama dauko magana auren na yar TikTok ai yanzu aka fara wannan wasan ki kwantar da hankali zan dinga baki update kullum ga biki ta mita bari yanzu aka fara tsaya zan kira ki kamar kin gani kaɗai ce a gina kuma kamar na ji ana na dan yi mofin din flow din ne so ina so ya sha iska shi yasa na bar shi a buɗe dana kana hada kaya ya magana nake maka na kana hada kaya tafiya zan tafiya kuma babu sallama babu shiri jiya fa baka ce zaka tafiya ba sai yanzu kawai daga zuwa sai kuma ka ce zaka tafiya ina ka je ba kuma yanzu ka tsara hada kaya ka ce zaka tafiya babu dalili kuma kana ta fushi me yake faruwa duk maganar da kwatattuna da soyi ba a kunni na kika tattauna idan kin doka ban ji ba na ji komai saboda haka kin kyauta daga ke har ita yanzu ku rasa abin da za ku riga yi da ke da soyi ba sai cin duniya ta ko kika ɗauki hoton yarinya saboda ita kuma ta zo ita ba za ta ƙara zuwa gidan nan sai ne mata rashin mutunci ƙara zuwa gidana shi ne ta zo ta faɗa miki ƙarya da gaskiya na ji haushi bayan kawai sharri kuke son ku yi mata kawai sharri fa kace yaya oke wata na dauko tana rawa ba ita bace ba ai ba sharri akai mata ba ta yi rawa ka ji haushi na dauki budurwarka na sa a wannan ka ji haushi to kai hakuri ba haushi ya ce kasantar da bagani ba tsafta dan me isa za ku yi haka ki riga yaɗa barna saboda kishi so nake ka gani saboda naga alama baka sani ba akan kishi zan iya yin komai wallahi so nake ka sani shi sa nisa kuma da ka sani na ji daɗi ai yayi amfani ƙara da ka sani to shikenan kin yi abin da yake so ki ni kuma yanzu zan yi abin da nake so in yi zan yi yaji zan bar gidan nan na shiga uku yaji kuma ni na taba jin namiji yana yaji warrai da gaske in baki sani ba ki je ki bibi nafsi ni zan fita in bar miki gidan saboda haka zan je inda sai na ji hankali na ya kwanta zan dawo tunda ke ba za ki hankali ki gane abubuwan da ake nuna miki a rayuwa na yau da gobe ba kullun ke abin da ya miki dadi kike yi this has to stop saboda haka a laliban option da nayi sosai namiji zai iya fita in an bata mishi rai a gida ya tafi sai ya huce saboda haka yanzu da nayi ci gaba da zama da ganinki ina bacin rai wanda in tattara kayana in tafi idan na tafi in je in samu gurin da zan samu na ji sanyi a rai duk ranar da na huce in shekara 10 ne in 20 ne tun ranar da na huce kya ga na zama in dai akan wani budurwa ta ne ba zan baka hakuri ba kai ta tafiya wala ba zan baka hakuri ba saboda wannan abin da kake ba abu ne mai ma'ana ba budurwar ka ce ta yi abu na dora to me laifi na waye ce ta yi me yasa zaki je kina munafurta ta ke da kanwa to menene munafunci a ciki abin da tayi ne aka dora ku me munafunci to munafurci ne me muka yi wai na munafunci ya zaka dinga ce mana munafukai ai abin da muka yi gaskiya ne to ba kun gama ba kun yi naku to wallahi nawa ne zai tafi zan je sai ranar da na ji na huce in shekara 300 zan yi wallahi sai ranar da na ji na huce zan dawo gare ki banda munafurci wai menene na munafunci za ta daina zuwa gidana ita ma ai so ba aikin ta ba kenan ta zo ni za ta zo ta bugi ciki na ta zo ta faɗa miki abu saboda ku haɗu ku je ku yi munafunci tare ba za mu waya ai ba munafunci bane ba budurwarka tana TikTok na dauka na dora to menene laifi a ciki Allah ya bada sa'a ko ka jawo shi saboda na dora ta ki tanaji abin da zaki je ki faɗa wa Allah ne ya da barna da kika ni ban yaɗa barna ba ni ban yaɗa barna ba da wai yaji kudaden ci ba kawai saboda rigima